annabin talakawa da malamai na ko annabin kowa da kowa na annabin duk musulmi na to menene dalilin shugabannin Najeriya da ba su magana in an taba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsakani da Allah yan dimokuraɗiyya na Najeriya ya kamata mu kama kanmu da su da shugaban ƙasa har waɗanga gwamnonin na ƙarya ba wanda ya yi magana akan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jama'a abin bakin ciki ne ko ba abin bakin ciki ba duk wasu shugabanni na duniya kuna jin suna nuna damuwarsu yau hamu abin da mun ka ce Najeriya tana da iko na cewa jekadan Najeriya da Faransa ya dawo gida jekadan Najeriya da Faransa ya koma jama'a duk maganganun da aka yi malamai sun yi abin da ya kamata yanzu da ni da kai in dai muna son manzon Allah muna koma sayan man total muna koma sayan biro big kamfanin da ka yin tayoyi na Faransa muna koma sayan waɗannan tayoyin to amma me yake aikin da zamu yi shine gwamnati ta ce duk wani kamfani na Faransa ta so kilasin ɗinai tsakaninku da Allah ta taimaki addini ko ba ta taimaki addini ba amma tun da an taba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wani kabinin ɗan shugaban ƙasa ba wanda ya magana duk waɗanda gwamnonin ba wani wanda ya magana an taba manzon Allah yanzu ba ma su soke lasin na Faransa ba abinda muka so su hito su ce sun nuna damuwarsu yadda kiristocin Najeriya sun kai gum haka su ma shugabannin Najeriya sun yi gum ga sarakunan ganan da aka cewa sarakunan addinin musulunci sai azumi yayi kusa kaji wasu malamai yan naira tahi Allah ai haƙƙin sarkin musulmi na magana akan ganin wata shi shari'a tabba to ga shugaban halittun duniya da lahira an taba mai alhurma sarkin musulmi yayi shiru bai ce komi ba tsakanin ku da Allah in yana ganin girman manzon Allah bai kamata shi magana ba don shi za a ce ba su ganin girman sarkin musulmi ba su mutunta shi sai mu ce sarkin musulmi bai ganin girman manzon Allah in yana ganin girman manzon Allah billahi allazi la ilaha illa huwa a matsayi ne na wakilin mu yan dimokuraɗiyya abinda suka cewa ba su damu ba don ba addini suka wakilta ba don shi su tsakanin su da addinin musulunci da kayi magana sai su ce dimokuraɗiyya ta kawo su tsakanin ku da Allah sarakunan mu su musulunci ya kawo su ko ba musulunci ba tutar da Shehu Usman ya basu ta musulunci ta to amma ba su yi komi ba muna roƙon Allah duk wanda adda mukami Najeriya in bai nuna damuwa ce ga abin da an kawo manzon Allah ba Allah ka mai sai kwasa shara Allah ka mai sai kwasa shara in shugaban kasa na Allah ka amshi shugabanci ka mai sai gadin bila in gwamna na Allah ka mai sai ban ruwan hula gwamnan hawu in basarake na Allah hakece alkabban nan Allah ka gwada mu na shi dogarai na mai buloli abin da nika so in kai ku hadisi ya tabbata a musnad Imam Ahmad hadisi ne ingantacce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisin Sauban manzo Allah ya ce yushikul ummamu an tadaa alaikum kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha fa qala qa'ilun amin qillatin nahnu ya rasulullah qala bal antum yawma idhin kathirun walakinnakum gusa'un ka gusa'is sayl wa la yanzi'anna Allahu fi qulubi aduwwikum mahabatan minkum wa la yaqdhifanna Allahu fi qulubikum al-wahana qala qa'ilun wa mal wahnu ya rasulullah qala hubbu ad-dunya wa karahiyatul maut annabi sallallahu alaihi wasallam yace yushikul ummamu an tadaa alaikum kai ku kama kanku an ni kusan al'ummomin kafirai su taru gare ku kasar Faransa kasar America Isra'ila Ingila su taru ba abin da ya dame su in ba su ci mutuncin manzon Allah ba su walakanta shi don su tozarta manzon Allah a bata ma musulmi rayuwa manzon Allah yace to yushikul ummamu an tadaa alaikum kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abincin su kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha faƙala ƙa'idun wani zarumi cikin sahabban manzon Allah ya tashi ya ce amin ƙillatin nahanu ya rasulallah halan bamu da yawa saboda ƙarancin mu ya manzon Allah wannan lokacin bamu da yawa musulmi halan yan ba su kai sun hakawo ba yan tituna manzon Allah ce bal antum yawma izin kasirun bari wannan magana ba haka al'amari yake ba wannan lokaci kuna da yawa kuna ma cewa ahlus sunna kuke kuna cewa masoyan manzon Allah kuke sai dai ina matsala take manzon Allah ya ce walakinnakum gusa'un ka gusa'is sayl sai dai inda matsala take ku yayi kuke shara tuka in kana son ka gano gusa'un in an yi ruwan sama ka samu gota ka ga yadda ledodi ka rufe gota in ka gani kana iya takawa to in ka taka kana tsayawa ko hadawa za kai manzo Allah ya ce haka musulmi za su koma yawan rairena babu siminti in an taba demokradiyya suna iya kun baki suna iya kun haurin kare arewa suna iya kun haurin kare gwamnatin janar Muhammadu Buhari suna iya kun haurin kare gwamnatin jihohinsu amma ba su iya kun baki wurin kare Muhammadu Rasulullah walakinnakum gusa'un ka gusa'us sayli wala yanzi anna Allah ina rantsuwa da Allah sai Allah ya cire mi wala yanzi anna Allah min qulubi adukum sai Allah ya cire daga zukatan makiyanku mahabatan minkum kwarjini da gare ku duk wani kwarjini da ake gani naku manzo Allah ya ce wallahi za a kai sadda ba a ganin girman ku don kun zama yawan banza yawan rerai babu siminti manzo Allah ya ce wallahi sai Allah ya je harauni a cikin zukatan ku a samu zuciyar mutum ta mutu bai ganin girman komi in ba dukiya ba abin da ya dame shi in dai ana iya mai mukami shikenan in ana aika mai kuɗi babu matsala a zauna lahiya
lahiya, tashin hankali na a ce a bar sayan kayan Faransa, tashin hankali na a ce shugaban kasa ya kori jakadan Faransa. Bai kamata ana waɗannan maganganu ba. Wala ya qazifanna Allahu fi qulubikumul wahana. Wani ya dauki da ya ce wa mal wahanu ya rasulullah, wani irin rauni na wace lalacewa ta za ta samu koma haka. Sai manzo Allah ce hubbud duniya wa karahiyatul maut. Hubbud duniya, son duniya. Sarakunan ku suna jin tsoro kada su yi maganganu dan taimakon da aka basu a bar basu, kada su yi maganganu yan demokradiya su ce kuna son ku lalata muna harka, kuna son ku zaburar da mutane su yi muna bore. Hubbud duniya wa karahiyatul maut, da jin tsoron mutuwa. Sauran yan Najeriya masu mukamai tsoro suka ji ka a soke musu biza ta zuwa Faransa. Don Allah musulmi yanzu mi yake yi Faransa? Muna roƙon Allah musulmin da a cikin Faransa Allah ka ba su kariya, waɗanda a can masu imanin masu takawa Allah ya kare muna su, ya ba mu wani gwarzo cikin su wanda zai zuwa ya kashe shugaban ƙasar Faransa ya cire kai ne mu yi kabbar bari mu roƙan mai Allah ya kai shi aljanna kamar yadda wannan matashin yayi. Ya ku al'umma, waɗannan maganganun ba zan bar su ba. Duk wanda ka jin cewa waɗannan maganganun ba su dace ba yayi abin da ya ga ya kamata. Wallahi tallahi ina yi muku rantsuwa da Allah ba mu barin cin mutuncin ku sai kun kama magana in an ci mutuncin manzon Allah. In kun ka kare mutuncin manzon Allah mu samu mutum guda cikin ku ya zo yayi magana akan